أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. جماعة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، muna ƙara miƙa godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya halicce mu don mu bautata masa shi kaɗai, ba tare da mun haɗa shi da kowa ba, kuma ba tare da mun haɗa shi da komai ba. Sannan da yabo ga manzon sallallahu alaihi wasallam da mutanen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi imani da shi har zuwa ranar tashin alkiyama. Allah ya sa muna daga cikinsu. Sannan muna ƙara godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan lokaci da muka saba gabatar da wannan karatu na fikihu a cikin wannan littafi na askari a wannan masallaci namu na ahlus sunna ƙarƙashin ƙungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna wadda take da helkwata a garin Jos, wacce mariga Sheikh Ismail. Muna roƙon Allah ya ji kansu da rahama, muna addu'a ga iyayenmu, ka ƙara wa rayuwarmu albarka, kuma ka ƙara mana taimako, ka taimaki shugabanmu jagoranmu a Sheikh Muhammad Sani a Jingir, ka ƙara masa kariya da ƙarin ɗaukakar daraja, kuma ka ƙara masa haɗin kai da shi da mataimakansa a mataki na ƙasa da jihohi da local governments da rassa da ɗaiɗaikun mutane ga baki ɗaya, maza da mata da suke ba da gudunmawa. Muna roƙonka Allah ka taimake mu baki ɗaya. To muna wannan karatu mun faro daga littafi, farkon littafi, har muka zo cikin wannan babi na jinayat, wadda kullum nakan yi kira ga maluma wadda muke tare da su a nan, da almajirai 'yan uwana, da kuma maluma da suke nesa suke jinmu, da kuma almajirai 'yan uwana. In an ji wani kuskure, to ƙofa a buɗe take domin a ba da gudunmawa ta gyara, saboda mu gudu tare mu tsira tare. Muna roƙon Allah ya mana jagoranci, ya ba mu nasara da dacewa. To cikin yadda muke karatu kamar na rawabul jinayat, ko mun kawo daidai wurin da ake magana cewa ya kamata a kashe shi ta ɓangaren ƙisasi, sai ya zamanto ya musulunta, ko bawa ne aka ‘yantar da shi, ko kuma wannan aika ta faru da shi da wani wanda shari'a ba ta yadda a kashe shi ba, to haɗuwarsa da wannan wanda shari'a ba ta yadda a kashe ba za ta sa shi ba za a kashe shi ba. Saboda haka dukkansu ana iya zartar da hukunci na kisa a kansu. To wanda suka haɗu da ba za a kashe ɗin ba shine yaro ƙarami, suka haɗu da kuma babba aka yi lugude aka kashe wani. To shi wannan babban da aka haɗa kai da shi da wannan yaro aka yi kisan kai, to shi za a kashe shi, amma yaron za a matsa wa ‘yan uwansa su ba da nisfu diyya. Shi ne ya ce wa talzimu bihi nisfu diyya. Saboda haka, saboda wannan kisa da ya yi, ya haɗa kai da wannan yaro, ya haɗa kai da wannan babban mutum aka yi kisa, to don haka ‘yan uwansa za a lizamta masa biya nisfu diyya. Wato kaga kamar a yanzu zai kai kimanin naira miliyan 45 da ɗan wani abu, rabin diyya kenan. Saboda haka Allah kare mu da irin waɗannan ayyuka.
na gausa yana cewa au iltija'ihi ila al-haram, mutum ne sai ya kisan kai, bayan ya yi kisan kai sai ya ruga da gudu sai ya shiga harami, sai ya je ya makale a jikin ka'aba. Saboda haka wannan mutum ya za a yi da shi, za a bar shi kenan? Aka ce a'a, za a bi shi a kamo shi a kashe. Ɓangaren mazhaba ta malikiya ba za a kyale shi ba dangane da abin da ya aikata na kisan kai, to za a kama shi a kashe. Amma kamar ɓangaren hanafiya suka ce ba za a kashe shi ba in dai ba a cike kisan kan ba, sai dai a sa masa takunkumin tsaro, a ƙuntata masa ƙwarai da gaske, wahalar cikinsa da buƙatar rayuwa ma za ta sa ya fito waje. Saboda haka in ya fito sai a kama a kashe. To saboda haka wannan shine abin da yake. Wa'annan mutane hudu alaƙarsu da wa'annan abubuwa da suka mai da kansu a ciki ba ta hana a kashe su in sun yi kisan kai ɗin. Shine ƙatala wa aslama, sannan ƙatala wa otika, sannan ƙatala ma'a sharikin alladhi la yuqtal mislahu, sannan ƙatala waltaja ila al-ka'aba. To wa'annan da da aka yi da su ba za a basu ba, za a kashe su, saboda musulunci abu ne wanda yake addini ne wanda yake addinin adalci, addinin tsare doka. Yace wa sakaran, haka nan mutumin da ya sha giya ko ya sha waiwai ko ya sha ƙwaya ko wani abin da ya kama da haka wanda ka iya lalatar da hankali, to ya sha da niyyar ya ci mutuncin wani ko ya kashe shi. To saboda haka idan mutum ya sha giya ko ya sha wani abin maye ya kashe wani, to za a kama shi a kashe shi. Idan ya ci mutuncin wani ya masa ƙazafi, za a kama shi a masa haddin ƙazafi. Idan ya sha giya ya je zina, za a kama shi a masa haddin irin na zina. In kana mutazawwijan yurjam, wa in kana gaira mutazawwijan, wato za a masa bulala, yusawwitu mi'ata aw yujladu mi'ata jalda, za a masa bulala 100. To haka dukkan abubuwa da ya aikata bayan ya sha wannan maye, to ba a ɗagewa. Allahumma sai dai idan ya zamanto ba wai ya yi kisan kan saboda ya sha maye ba ne, a'a, ya sha magani ne, bai yi tsammanin yana wannan al'amarin ba sai ya zamanto ya kai hankalinsa ya gushe. Ko a'a, abinci ya ci na halal ba wata matsala a ciki, sai ya mai da shi mai maye, sai ya je kisan kai. To a wannan lokacin shi ba za a kashe shi ba saboda wannan abin da ya aikata, amma za a tilasa a biya diya. Za a biya diya, ba za a kashe ba. Don ka san yadda abubuwa da kusan da abin yake, akwai alƙiwadu, ma fa'alahu al-insanu yuf'alu bihi bi misli ma fa'ala. Wanda ya aikata wani aiki, za a aikata masa abin da ya aikata da irin abin da ya aikata din. Shine misali a ce wani ya zo ya samu guduma kawai doka akan mutum, sai mutum ya baje ya mutu. To shi ma aka zo yin kisa sai a samu guduma irin tasa wanda ya kisan, a samu wani mai ƙarfi shi kai ran taɓa masa aka ya mutu, ko ya zo ya coke da wuka ko mashi ko wani abin da ya kama da haka, ko sanda ya samu kawai ya gan shi yana kwance kawai yana zaune kawai shirya kawai zai ya make shi ya mutu. Ta shi ma haka za a yi masa, kamar da dai rasu ya gabata a baya. Saboda haka wannan za a yi masa irin wannan. Don haka wanda yake ya yi maye, ba maye ne na sanya kansa a ciki da gangan ba, to shi in ya kashe ba a kashe sai dai a biya diyya.
idan mutane masu wanda aka kashe wasu kai masa ahuwa ‘yan musulmi ne sai je ya kafara, ba za a kashe shi ba, babu diba kasahi, kamar mutumin da yake ya zamanto bisa abin da yake na ainihin wato kasancewarsa ya yi abin ba da niyya ba, ta yadda za a riƙe wannan mutumi ko kuma yadda ya kashe wannan mutumi, wato shi ba za a kashe shi ba dangane da abin da ya aikata don ba da ganganye ba. Ya ce wal mumsiku aliman bi iradati qatlihi, haka nan wanda ya riƙe wani aka kashe shi kuma ya san wanda ya biyo shi ɗin nan zai kashe shi, shi kuma wannan sai ya riƙe shi. Misali, an kora mutane kutare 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 kutare, sai wani mutum ya rungume shi ya riƙe, sai mutum yana ce ka sake ni, mutumin nan yazo zai kashe ni fa, ka sake ni, idan yazo zai kashe ni fa, yana gani yana da ƙarfi sai ya riƙe shi. Wannan mutum yana zuwa kawai sai ya sheme shi sai ya mutu. To da shi da wancan da ya biyo ya kisan kai, da shi da wanda ya riƙe ɗin nan, to duk za a haɗa su a kashe su, saboda ya san wannan mutum zai kashe shi, don haka bai kamata a yi haka ba. Rai abu ne mai daraja a wajen Allah. Mu da aka yi mu ran yi mana shi aka yi, wanda ya yi mu ya fi mu sanin darajar ran a wajensa fiye da mu. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa la zawalid dunya ahwanu inda Allahi min qatl rajulin muslimin, a wata ruwa min qatl rajulin mu'minin. Yace wallahi duniya ta gushe gaba ɗayanta shi ya fi sauƙi a wajen Allah akan a kashe ran mumini guda ɗaya ko a kashe ran musulmi guda ɗaya. To jama'a me kuke tsammani da yake faruwa a duniyar nan yanzu? Wairin gasa yaƙin dandan wanda bai je shi ba ma 100 ya kashe. To haka ake irin wannan al'amari a yanzu, kaga an tara mutanen rubus kawai an kashe su an tura su lahira. Wannan bala'i Allah ka raba mu da shi, Allah ka kare mu. Rashin shari'a, rashin doka yanda ya kamata a bi ta musulunci, wannan shi yasa ake ta irin wannan al'amura. Sai yace kal mubashir qatl, yace to shi wanda ya rike din nan aka yi kisa, to daidai yake da wanda yake mubashir da qatl, wanda ya rungumi aikin kisa ya kashe. Duka yayi, naushi yayi, yanka yayi, mai yayi, ya dai aika da wannan mutum lahira, da wanda ya rike da wanda ya kashe matsayin su daya. Allah ya tsare mai kare. Yace wal aqaribu kal, hukuncin da za a yi ma kusa, ai hukuncin da za a yi na gefe, haka za a yi hukuncin na kusa. Saboda haka babu sassauci, babu a rufa a cikin da al'amari ka ce to a lallaba, ai kun ga dan uwa ne, ai dangi ne, kaza kaza kaza, a lallaba magana. In kun lallaba ta ma to a wajen Allah ba a lallabe take ba. Saboda haka shine aka ce makusanci daidai yake da wanda yake na gefe. Inda wani wanda yake ba ka da dangantaka da shi ya zo ya kashe maka ɗanka, to haka inda wanka zai zo ya kashe ɗanka ko ƙaninka ya kashe ɗanka, to duka haka al'amarin yake. Idan da wani zai kashe babanka ko matarka, wanka ko ƙaninka ya zo ya kashe babanka ko matarka, to duka hukuncin ɗaya ne. Saboda haka yuqtaluna ko kuma yuqtalu bi qatliha aw bi qatlihi, za a kashe saboda ya kashe ta. Saboda haka wayannan duka sai a lura a gane a tsari na musulunci, kar a ce za a bi irin wannan tsari na alfarma. Alfarma ba ta da amfani a musulunci in ba da musulunci yadda da ita ba. Saboda kana gani a wannan dan uwanka ne, a wannan ka, ku duba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam
wanda aka zo aka ba shi labarin wata mata ga ita yi sata, ana so ya zamanto a yi rufa ya ce kai bari in gaya muku ko da faɗi mace ta wannan sai na mata wannan hukuncin. To ina magana kuzanci. Saboda haka lallai ne yan uwa musulmi idan aka zo yin hukunci to a tabbatar da an yi shi daidai da yadda al'amari yake so. Ya ce wal ma'amuru, wanda aka ba shi umarni kuma illa zama huda'atu amirihi, in ya zama dole ya da'a ga wanda ya umarce shi nan. To haka shi ake misali, wannan zai ce maka kai je ka kashe wane, bayan ya tafi ya ce to yana ce a'a kashewa kai, in baka kashe ba zan kashe ka, kai kaje ka kashe shi, baka kashe ba zan kashe ka, kuma ya tabbata za ka yi, to sai ya je ya kashe wannan mutum, amma shi ba za a kashe shi ba. Hukuncin yana kan wanda ya bada umarni, dole ya je ya kashe din. Amma da zai zo a ce zai kashe, an gama, sama ta wada je ya kashe da shi din da wanda ya kisan da wanda ya bashi umarni duk sai a hada a kashe. Saboda haka shine ya ce kutila, za a kashe su gaba ɗaya, da shi wanda ya ba da umarnin da wanda aka ba shi umarnin, ishtaraka fil qatali, sun yi tarayya a cikin kisa, haza bi amri wa haza bi fi'lihi, wannan da umarninsa nan kuma da aikinsa. Saboda haka fa yi kutala, sai a kashe su gaba ɗaya. Wa illa in ko ba haka ba, kutila, shi wanda ya ba da umarnin kawai za a kashe. Ma'ana an gaya masa ya kashe, ya ce a'a, aka ce to in ba ka kashe ba kai zan kashe, ka sake ka gani, ya ga lalle abin da gaske ne, to sai ya kashe, to shi wannan ba za a kai sai a kashe wanda ya ba shi umarni a dole. Allah ya tsare mai kare. Wal mashahuru, magana ingantacciya shine yace qatalul abi bi ibnihi, magana ingantacciya wanda aka tafi inganci shine idan uba ya kashe ɗansa za a kashe shi. To shi yasa kun ga jama'a, kowane uba ya yi hattara da bakinsa, don kana iya samun wani wace wallahi zan kashe ka dan ubanka, ni ne ajalinka in baka min kaza kaza, zan kashe ka. Za ka samu wani yana faɗin wannan. To yana faɗa ana nan yau da gobe ƙaryata boka, sai abu ya zo ya kashe shi kenan, ya ce dama yana faɗa zai kashe shi. Ko a ransa ya ɓaci kawai sai kama ɗansa ya dirza masa wuƙa yanka shi. Ko a kawai ya ce to cikinka ba lafiya, ya to a bari a farke cikin, bai iya ba, bai koma kai sai kama ɗansa ya dirza masa wuƙa zai gyara masa ciki bai. Kaga wannan ma duka aiki ne da zai sa a kashe uba in ya kashe ɗansa, ba kuma da niyya yayi ba. To da ka nan ba za a kashe shi ba, sai dai abin da za a ɗaura masa zai biya diya. To da ka zai biya diyan nan kuma mai tsada, wanda take mafi girma, ita za a ɗaura masa ya biya guda 30, in shekara 6 guda 30, sannan kuma a nemo mata masu ciki raƙuman guda 40. Kaga aji dali ya zo ko? To amma fa duk da hakan gara wannan akan kisan, gara wannan akan kisan, duk da dai ba daɗi, don in Allah ya taimake shi ba a kashe shi ba, to abin da aka batar ɗin nan ana iya dawo da shi cikin sauƙin Allah ya so, a nan kashi ma. To saboda haka idan uba ya ko ya tarbiyantar ya kan tarbiya ya kashe ɗansa, ko ya dake shi da wani abin da an san a ƙa'ida a tsarin rayuwa abin ba zai yi kisa ba, to ba za a kashe uban ba. Amma in dama an san abin kawai da zarar an yi amfani da shi, to za a kashe mutum, uba sai ya kashe ɗansa da wannan, to za a kashe shi, ba za a karɓi diya ba. To amma ta wajen wancan wanda za a karɓi diya ɗin kisa na na kuskure, za a karɓi diya, amma shi ba za a ba shi diya ba, shi uban. Za a bai wa uwar yaro da ‘yan uwansa da ‘ya'yansa in yana da su, in kuma ba shi da ‘ya'ya, shi yaron matashi ne misali,
ko kuma da bai aure ba, ko kuma ya auren ma amma matar babu ita dama ba a haihu ba, to shikenan wannan diya sai a raba ta tsakanin uwa da ‘yan uwan wanda aka kashe. Amma shi uban yana ji yana gani ba abin da za a bashi. Don saboda haka shi wanda ya kisa ba a bashi komai na daga diya da aka biya. Allah kare mu da irin waɗannan aika-aika. Allah ka tsare mu da irin waɗannan muyagun ayyuka. Na'am, ma'ana fa ya shubahati yace yuqtalu al-abu wal mashhur qatalu al-abi bi ibnihi ma'ana fa ya shubahati. Wato ana kashe uba idan ya kashe ɗansa amma da sharaɗin an duba babu shubha a ciki. Mana an duba ba ganganci yayi ba, sannan kuma an duba abin ka'ida ma a ka'idar rayuwa na zamantakewar mu'amalar mutane wannan abin ba zai yi kisa ba. Amma tsautsayi idan ya zo kana iya rankwashe mutum kus sai ka ga ya mutu. Saboda haka wannan duka yana kasancewa don aka duba ta ɓangaren haka ne to ba a cewa uba za a kai sai dai biya dai a sa shi biya dai akan wannan. Yana cewa ka zabihi kamar uba ya yanka ɗansa, kaga wannan abu ne wanda yake zahiri ba a cewa kuskure ne, ba a cewa ban yi tsammanin zai mutu ba ina yanka shi, haka ba za a yi wannan ba. To saboda haka wannan abu ne wanda yake fili. Wa ma'aha talzimu diyya fi malihi, to idan ya zamanto abin an yi shi da ainihin wato kuskure ko fi shubhatun ko kuma yayi da abin da bisa al'amarin al'ummar rayuwa ta yadda take gudanuwa wannan abu ba zai iya kisa ba. Misali ka zo ka dan samu kayan ka shigo tsamagiya ta bishiyar hakan nan komai na ko wani abu daban, ka zo kana zabga masa bulalar, ai a ka'ida dai an san wannan ba za ta kisa ba, sai dai abu ya zo da kaddara. Ka zabga masa bulalar kai da ya baje mazarwa ina ya tafi garinsu. Ta ce baba sai ka zo na barka da matsalar duniya. Saboda haka ka kashe ɗanka amma kuma an gano ba kisan ganganci kai ba da niyya kai ba. To saboda haka a wannan lokaci matsala ta zo maka shine sai ka biya diyya, ba za a kashe ka ba a matsayinka na uba, sai ka biya diyya. Ka ga yanzu cire miliyan 90 da wani abu din na ai ba karamin aiki ba ne. Wani duk zuriya sun ga a haɗo miliyan 90 ba za a samu ba. To kaga bala'i ya zo. Allah ya tsare ya kare. Saboda haka yan uwa musulmi kowa ya kokari ya jagoranci zuciyarsa ta zama ikonta na hannunsa. Amma in ya bar zuciyarsa ita ce mai fusgarsa, wallahi in ta kai shi wani lungun ba zai iya fitowa ba. Ko in ta kai shi wani wajen ba zai iya fitowa rana ya ga hasken rana ba, shikenan. Allah ya tsare mai kare. Ya tafi malihi a cikin dukiyarsa mugallazatun, kuma za a yi wato wannan diyya mugallaza mai kauri ce, shine da aka ce za a bada 30 hekka 30 juz'a 40 khalifa. Wannan sune wanda za a bada, kaga manya-manyan raƙuma kenan za a bada guda 60 wanda ake nufin amala kenan mai ƙarfin gaske, a je a nemo 60. Sannan sai a je a nemo matan raƙuma kowace tana da ciki. Ka san mutumin da ya zo kace kana son raƙumarsa tana da ciki, ai kaga dole za ka yi karo da tsada. Sai dai in matsala ce ta sa shi ɗin damuwa ta sa yake so ya saida, wataƙila ya zamanto ka samu sauƙi, amma in dai neman ta za a yi to sai a yi ta saniyar mutanen annabi Musa alaihi salam. Ana ganin abu kamar wasa-wasa, wai ta guza da damo ne ya ga guza a ƙugiya, sai guza ya ce masa yaya damo kana ga abin nan wasa-wasa zai kai mu dare? Ce wallahi wannan abu in ka sake ba dare ba har tukunya sai ya kai ka. To saboda haka irin waɗannan al'amura
haka za su je wa mutum yana ganin kamar wasa. Don haka mutum ya riƙe bakinsa kuma ya riƙe zuciyarsa dangane da ƙudiri mara kyau, dangane da lafazi mara kyau, mutum ya nisanci wannan. Saboda haka wa mana ashab qatal walidi. Amma wani malami da yake cewa ashab yace shi a tasa fatawar ba za a kashe uba ba, ko da kisa ne na ganganci din ba za a kashe shi ba. Saboda me? Saboda alfarma ta ubuwa, wato alfarma ta zamantowarsa uba. Ba za a kashe shi, amma kuma ba za a bar shi haka ba, dole sai ya biya diya. Bi waladi ya kashe ɗansa. Wa tuqtalu jama'atun bi wahidin. Ana kashe jama'a idan suka kashe mutum guda. Mutane ne kamar su 10 misali, suka zo suka tara wani suka dinga jibgasa tatatau tatau tatatau tatau. Mutum tun yana ihu yana motsi yana can sai ya mutu. Da aka zo aka bincika aka samu lallai da wane da wane da wane da wane su 10 aka tabbatar da sun yi wannan kisa, to za a tattara su gaba ɗaya sai a kashe. A kan rai guda ɗaya za a kashe su gaba ɗaya, saboda mai kara fitina da tabbatar da zaman lafiya. Kana zaton mutumin da ya kashe maka ɗanka ko ya kashe babanka ko ya kashe matarka, kana ganin akwai lokacin da za ka nutsu da shi? To, amma idan aka kashe magana ta ƙare. Ai, kun ga daga cikin hikima ta shari'a sai aka ce idan mutum ya yi zina bai taɓa aure ba, sai aka ce a masa bulala 100. Ba a yi masa bulala 100 sai aka ce a yi masa tagare bu'aman, a ɓoye tsawon shekara guda ba a ganin sa. Kun san mu 'yan adam Allah ya mu da mantuwa, kuma Allah ya mu da hayaniya. Saboda haka yanzu na zaka gari ya ɗauka ko ina wani kaza kun gan shi shine gashi ya wuce ta ayyana anguwa kaza, wanda zama su nuko gari su zo su gan shi. To amma ba a gan shi ba ma, baya nan yau da gobe jibi ga ta ga wasa wata, sai kaga an manta da magana, wani sabon abu ya shigo an ɗauke hankalin jama'a. To sai aka ce za a yi a wannan gefe. To don haka shi yasa idan aka kashe to magana ta ƙare. Allah ya ce wa fil qisas hayatun ya ulul albab. Kuma abota hankali ku sani wajen zartar da kisasi wallahi akwai zaman lafiya. Duk wannan abin da ake dinnan kidnapping da wane ne da saurarakin su, da hukuma ta tsaya wallahi da ba za a yi ba. Kuma da za a yi hukunci na adalci da ba za a yi ba. Duk wanda ya kama, ina so kowa ya sani, wallahi gwamnati in ba Allah ba wanda ya sai tunkare ta share. Allah ne kawai zai iya karo da gwamnati ya karya ta. Amma dan wani dan ta'adda in dai gwamnatin za ta yake, wallahi babu dan ta'addan da ya sai tunkare gwamnati ya ci nasara. Sai dai kawai ya sake. An ce wani shugaban ƙasa daga cikin shugabannin ƙasan da suka wuce ya yi magana ya ce, duk wani rikici da kaga ya wuce 24 hours ba a ƙare hoto akwai interest ɗin gwamnati a ciki. Duk rikicin da ya zo, inda ya zo 24 hours ko 48 hours, idan ba a murƙushe wannan matsala wato akwai hannun gwamnati ko kuma akwai hannun waɗansu 'yan gwamnati a ciki. Amma ƙarya ne, in dai wani abu zai taso gwamnati tana so a dakushe shi, a ce ya rinjaye gwamnati, wallahi babu. Kamar rashin adalci ya shigo, mugunta ta shigo, rashin tausayi ya shigo, rashin mai da hankali akan al'ummar ƙasa ya shigo, sai ya kowa abin da aka ga dama. Yanzu kai ba rashin hankali ko kuma rashin mai da hankali akan yadda al'amari yake ba, a ce mutum ya zo ya kama sarki a tafi da shi daji, a ce sai an kawo kuɗi, kuma a kai kuɗin a karɓo sarkin, magana ta wuce ba abin da aka yi. A kama malami a tafi daji, a ce sai an kawo kuɗi, a kawo kuɗin a kai a karɓo malamin, a zo a zauna ba abin da aka yi. A kama mai kuɗi a tafi da shi daji, a ce sai an kawo kuɗi, a kawo kuɗin kuma a tafi a dawo da shi ba abin da aka yi. Wallahi wannan akwai matsala. Saboda haka yana da kyau mu lura mu gane
wayannan ga yadda da suke taruwa su kashe mutane, da za a je a tattaro su gabaki ɗaya a kama su a kashe kawai, sai ka ga magana ta ƙare. Saboda haka barin gyauro shi ya kawo ɓacin gona. Gyauro? To, in aka ce gyauro shi ne abin da bara an noma shi, ba a shuka shi ba bana sai ya tsiro. To, abin da ka shuka ɗin sai wannan gyauron ya ɓata shi. Idan ka samu wanda bai iya noma ba, sai ya bar gyauron ya sare shukar, domin gyauron ya fi girma ya fi kyau. To, kaji wani bature ya ce crop rotation. Saboda haka ni ban iya faɗa ba. To, saboda haka idan ka duba ai kamar haka ake. Yanzu wani lokacin sai a je fafafafafa, kamar za a kama masu laifi sai a kama mutanen kwarai. Na banzan sai a ce ku yi can, ku wuce. To, amma dai inna rabbaka labil mirsadi. Ubangijinka yana na a madakata, yana ganin kowa. Saboda haka wannan shine abin da yake akwai. Idan jama'a guda suka taru sai a kashe. To, tana iya a zo a samu waɗansu jama'a an yi kisan, amma kuma sai aka zo aka samu a cikin jama'ar akwai wanda yake yafi ƙarfin yin al'amarin. Wato wanda ya zo ya samu shine zuwan farko ya duka kwaf ɗaya, mutum sai ya faɗi ba motsi, sai ‘yan tasa gawa suka zo. ‘Yan tasa gawa sai suka zo suna titip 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 titip. Ko da ba su yi wannan dukan ba mutumin zai mutu. Ko da ba su yi wannan dukan ba mutumin zai mutu da dukan da wancan ya yi. To wanda aka samu dukansa ya fi ƙarfi a wajen kisan, to shi za a kama a kashe su, kuma waɗannan ‘yan tasa gawa sai a kama su a je a yi masa hukuncin da ya dace da su bisa ladabtarwa. Saboda haka kun ga waɗannan al'amura yana da kyau mu lura mu gane wa bil aksi. To haka nan da aka san wannan al'amari, idan mutum guda ya kashe jama'a, dama nan babu tambaya za a kashe shi a cikin yadda al'amari yake. Kamar yadda idan jama'a suka kashe mutumin da za a kashe shi. Jama'a darajar rai a wajen Allah ba ‘yar ƙarama ba ce. Ku duba sai aka ce hatta tsuntsu idan ba za ka ce shi ba, haka kawai don ganin arha ka sa faf sai ka rabe ka bashi, to ka jefa kanka cikin matsala. Ku duba wata mata da aka ba mu labarinta, kyanwa ce ta ɗaure ta bata kawo mata abinci ba, bata ta yawa ta ci abinci ba, har wannan kyanwa ta mutu dalilin ta shiga wuta. To ina ga mutane sai da Allah ya rantse, sai da Allah ya rantse, kowa ya ji a duniya. Allah ce wa laqad karramna bani adama, yace wallahi lalle mun girmama dan adam. To sai aka zo wani ya ce a banza ne, bari ya kashe kawai, ya ce banza. Baka ce banza ba, wallahi inna rabbaka labil mirsadi. Ubangijinka yana na amadakata, ranar da za a zo baka da wani abin da za ka iya badawa na kubutar da kanka, sai kyawun ayyukanka tana nan tafi. Kuma shi Allah ka tsare mu da mugun aiki, Allah ka raba mu da abin kunya, Allah ka kare mu zamanto mu ne sanadin barin waɗansu zuwa duniya da gangan. Allah ka kare mu. Saboda haka za a waye gari a je gaban Allah, mutum yana ganin ya je lahira da wasu ayyuka da yake ganin ya aikata, zakka, sallah, hajji, wane ne da wane ne. Saboda haka sai ya zamanto kawai gaba ɗaya sai ya je zamanto ya ga aikin a banza. Allah ya ce wa qadimna ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. An zo ana ganin kawai tashin alƙiyama za a tashi a je a ga aiki manya-manya, sai a samu ya zama kamar ƙura, babu komai, an yi aikin banza. Allah ka tsare mu ka kare mu. To saboda haka ƴan uwa musulmi, an nuna lokaci ya za mu tsaya a nan. A matsayina na almajiri kamar da nake faɗi, ina kira zuwa ga malamai da muke tare da su a nan, da waɗanda suke nesa suke jin mu suke gani, idan akwai kuskure a bada gudunmawa ta gyara don mu gudu tare mu tsira tare. Allah Ubangiji kar ka kama mu da abin da muka yi a kuskure, Allah ka yafa mana kurakuran mu, ka gafarta mana zunubanmu, Allah ka zauna da mu lafiya a wannan ƙasa tamu da duniyar musulmi baki ɗaya.
kamar yadda muka sani dama idan muka zo ƙarshe muna tsayawa inda tambaya sai a yi tambayar an yi ta in zan iya amsa na amsa in ba zan iya ba da ni da mai tambaya din sai mu ruga wajen malamai mu je mu nemo amsa ta Allah ya sa mu dace na'am wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ta Allah ya sa mu dace Allah ya sa to ai ba kowace sata ce za a kashe mutum ba da ku kashe in shari'a za a sai a zo a tara ko a kashe don wace ku kashe shi yana magana ya ce kamar barawa ne aka kama a anguwa jama'a suka taru suka kashe to kamar ya lamarin yake nace sai a tara ko a kashe ko a anguwarku tunda kun yi aiki kun yi hukunci da kanku ai kama shi ake sata sai yanke hannu ake to waye ba ku dama ku kashe ba hukuncin Allah bane sannan kuma waye ba ku dama ku dauki hukunci a hannunku ai dama hukuma aka baiwa dama ta law yu'tan nasu bi da'awahum la da'ar rijalu amwala qawmin wa dima'ahum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ana baiwa mutane duk abin da mutum ya raya yace ina da haƙƙi akan wane to da in za a bar mutane haka da mutane sun rika yadda ayin kudin wane ma nawa ne wane ya kashe mu wane ya kashe mu wane sai a kashe lakin albayyanatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara wannan shine tsarin musulunci saboda haka ku rike shi ku je wajen hukuma a tabbatar da yayi sata in satar abin da ya sata ya kai a yanke hannu a yanke masa hannu wannan shine abin da ya kamata a lura da shi kuma in sata bata kai a yanke masa hannu ba sai a sake shi kai watakila yunwa ce ta ɗebo shi ya shiga gonar gyaɗanka ya ta ci ka kama ka kore a cikin gonaki aka bi shi aka kashe watakila gonar rogon kai shiga ko mangwaron kai shiga ko gwaiba da makamantansu misali da dai sauran irin waɗannan to kamawa ake yi a je a kai wa masu hukunci su yi hukunci Allah ya tsare mu da hukunci irin na jahiliya to a'a ai shi wannan kana da dama kaga a maka ko fara ce an hana ka kashe a harami amma sai aka bayyana mana wato akwai dabbobin da Allah ya yarda aka kashe ko da suna cikin harami ne daga ciki akwai bera saboda ka kashe bera babu laifi a ciki dan azzalimi ne amma kaga mace sai aka ce maka idan ka zo zaka kashe shi ka da girman Allah kai masa magiya bawan Allah ina haɗa ka da girman Allah wannan ba mu da alaƙa da zaka zo ka cutar da mu ina haɗa da girman Allah kama hanya ka tafi idan ba wanda yake na abin nan ɗin ba ne sai ka ga ya kama hanya ya tafi idan kuma kai wannan bai je kawai gama shi da abin doka ya bar duniya dama wani mawaƙi na ce da kuɗi da maciji maganin su kashewa a duniya Allah ya tsare mai kare mu alaikum salam Allah saka mana baki ɗaya. Na'am. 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 Ya ɓoye. Na'am. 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 Wanda za a yi wa hukunci wanda ya zo ya bayyana kansa a matsayin ya yi zina aka tabbatar da shaidu kuma aka tabbatar da yana da hankali to wannan mutum za a kama shi a yi masa hukunci na shari'a in ya taba aure a kashe shi in bai taba aure ba a yi masa bulala wanda kuma bai bayyana kansa ba sai ya ta tuba ya koma ga Allah Allah shi san yadda zai yi da shi amma shi wannan da aka yi masa haddi to zai tafi lahira wankake ba shi da laifin komai Allah ya sa mu dace na'am wa alaikum assalam Allah ya saka wani baki daya na'am Allah ya sa na sani na'am yi mana ai wanda ya sha giya kaga shi yasa aka ce wanda ya sha abin maye shi za a kashe shi ba za a nemi diya ba amma wanda ya sakaran ba ya sha kamar giya ba ne
la'alla sharibar dawa'a ta ya sha magani ne fasahira sai ya zama ya yi maye har ya kai ga ya kashe, to shi wannan ba za a kashe shi ba, diya za a biya. Amma wanda yake da hankalinsa da komai sai kawai ya zo ya kashe wani, to da shi da wanda ya sha mayen ya sha da gangan, da akwai mai cewa bari ya je sha giya dan wani, ya sha giya ya ci masa mutunci, ya sha giya da keji, ya sha giya ya kaza, to duk abin da ya aikata za a yi masa hukunci da wannan mayen nasa. Amma banda wanda yake maye ba na sha ba, wata kaddara ce ta faɗa masa kawai sai ya faɗa cikin wannan hali na maye din. Na na to abin da yake akwai abin da aka ce mutumin da wani ya umarce shi da ya je ya kashe wani, kawai take sai masa da ce je ka kashe wani, an gama, ka gaba wanda ta a ciki, ya je ya kashe, to da wanda ya ba da umarnin da wanda ya kisa za a haɗa su a kashe. Da wanda aka ba shi umarni ya kisa ce in shi ba zai wannan, aka ce wallahi in baka yi zan kashe ka, kai zan kashe, aka tilasta shi, sai ce to shi kenan, sai ya je sai ya kama wannan mutum sai ya kashe. Da bincike ya zo sai aka gane wannan shi ya kisa, wannan shi ya ba da umarni. To sai a bincike wani irin umarni ya bada, ya matsayin wanda aka bai umarnin a wajen wanda ya bada umarni ya gaya masa. Sai aka zo aka bincika ya yi masa barazana da rayuwarsa, ga abin da ya ce zai masa, aka tabbatar da haka ne, shi kuma abin har ga Allah baya son wannan abu, shi kenan shi ba da hukunci, wannan shi za ya hukunci wanda ya bada umarni, ba komai a kansa. Allah ya sa mu dace. Na alaikum salam. Na a'a duk za a yi masa hukuncinsa a cikin, amma wannan hukuncin ya haɗa da wancan ɗin ai, tunda duka bulala ne. Amma a wajen wasu malaman a yi masa wancan na shan giyar, a zo a yi masa na zinar. In ya zamanto za a kashe shi, sai ya zamanto a yi masa wancan bulala ɗin da ake masa na shan giya, sannan a zo kuma a haɗa wannan a kashe shi. In ya zamanto na bulala ne babu shan giya, to za a iya masa waccan bulala ta zina da bulala ta shan giya, a kaulin wanda suka ce a bulala ita ta wadatar, wallahu alam. Allah sa mu dace. To mai salati ga manzon sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وارحم محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين برحمتك يا ارحم الراحمين يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والاكرام. الله كtsare mana imanin mu, Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah sa mu cika da imani, Allah ka gafarta wa iyayenmu da malamanmu da shugabanninmu da sauran bayan Allah na ƙwarya. Allah wannan karatu da muka abin da ne kuskure Allah ka yafe mana, abin da kuka ji na kuskure Allah ya yafe muku, abin da muka yi daidai ubangiji Allah tabbatar da shi a cikin mizanin mu na lada, kuma abin da aka ji Allah ya bada ikon yin aiki da shi. Allah ya tsare mu baki daya. Allah muna roƙonka Allah ka zauna da mu lafiya a wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ka zauna da mu lafiya a yankin arewacin Najeriya, Allah ka zauna da mu lafiya a gabacin arewacin Najeriya, jihar Adamawa, jihar Borno, jihar Yobe, jihar Gombe, jihar Bauchi, jihar Taraba. Allah ka ƙara mana zaman lafiya. Allah muna roƙonka jihar Katsina, jihar Sokoto, jihar Zamfara, jihar Kebbi, jihar Kaduna, jihar Neja, jihar Nasarawa, jihar Filato, wayannan gurare Allah muna roƙonka Allah ka ƙara musu zaman lafiya. Sauran gurare da ba su da irin wayannan matsaloli su ma muna roƙonka ya Allah, Allah ka ƙara musu zaman lafiya, Allah ka amintar da su, ka amintar da mu baki ɗaya daga kowace irin musiba, daga kowane irin bala'i. Allah muna roƙonka Allah ka hana mu faɗawa cikin bala'i. Allah ka hana bala'i faɗowa cikin mu, Allah ka hana mu faɗowa cikin musiba, Allah ka hana musiba faɗowa cikin mu, Allah ka tabbatar da mu cikin alkhairi. Allah muna roƙonka ka rufa mana asiri, ka tsare mana mutuncin mu, ka tsare mutuncin addinin mu. Allah muna roƙonka ka tsare mana mutuncin mu, ka tsare mutuncin addinin mu. Allah ka hana mu yin abin kunya karami ko babba. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka tsare mana malaman mu, Allah ka tsare mana shugabannin mu, Allah ka tsare mana masu dukiyoyin mu,
Allah ka amantar da mu ka rufa mana asiri Allah muna roƙonka Makka da Madina Allah ka ƙara amantar da su Allah ka yantar da waɗannan gurare ka ƙara masa daraja da ɗaukaka Allah ka karya makirci Yahudu da Nasara Allah ka watsa aniyarsu Allah ka tozarta su Allah ka daidaita su ya Allah muna roƙonka shugaban ƙasar mu na Najeriya muna roƙonka Allah ka ƙara masa taimako Allah ka ƙara masa kariya Allah ka ba shi ikon gyara kurakurai ya Allah muna roƙonka mai girma gwamnan mu na jihar Adamawa ubangiji Allah ka ƙara masa taimako Allah ka ƙara masa kariya Allah ka ƙara masa ɗaukaka Allah ka tsare shi daga dukkan aikin da na sani duk wani aiki na Allah shi albarka Allah ka taimake shi Allah ka ƙara masa haɗin kai da abokan ayyukansa 'yan majalisu kwamishinoni daraktoci sakatarori da dukkan ɓangaren tafiyar da gwamnati ya Allah duk aikin da aka sanya a gaba ake Allah ka ba da ikon a kammala shi wanda aka kaddara za a yi nan gaba kuma Allah ka ba da iko a yi Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya Allah ka zaunar da mu lafiya sauran gwamnoninmu na ƙware ubangiji Allah ka ƙara musu taimako musamman muna addu'a ga gwamnan Borno Allah ka ƙara masa taimako ka ƙara masa kariya muna addu'a ga gwamnan Bauchi ubangiji Allah ka ƙara masa taimako muna roƙonka ya Allah gwamnan Gombe Allah ka ƙara masa taimako gwamnan jihar Yobe Allah ka ƙara masa taimako muna roƙonka ya Allah jihar Taraba Allah ka ba su gwamna na ƙware musulmi Allah ka taimake su ka fitar da su daga waɗannan damuwoyi Allah ka tabbatar da su cikin nishaɗi da kwanciyar hankali kamar da sauran gwamnoni na musulmai jihohi da suke da gwamnoni na musulmai suke jin daɗi Allah ka ƙara musu taimako Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya dukkan wata musiba da bala'i Allah ka tsare mu ka kare mu Allah muna roƙon ka sojojin mu na Najeriya na ƙwarai Allah ka ƙara musu taimako ka ƙara musu kariya yan sandan mu na Najeriya na ƙwarai Allah ka tsare mana su ka ƙara musu kariya Allah muna roƙon ka jami'an tsaro na asiri CID CIB DSA da sauransu Allah muna roƙon ka da na ƙwarai yake a cikin su Allah ka taimake shi ya Allah muna roƙonka so a custom ɗin immigration na civil defense mu da gandarobobin mu da lawayoyin mu da likitocin mu da injiniyoyin mu da alƙalan mu da sauran ma'aikata iri daban-daban na ƙwarai a duk yanda suke manya da ƙanana Allah ka taimake su Allah ka ba su kariya Allah ka ƙara musu ɗaukakar daraja Allah ka rufa mana asiri baki da ya Allah muna roƙonka 'yan siyasar mu na ƙwarai masu rawar siyasa ko kuma siyasa a mataki na ƙasa da jihohi da local government da rassa na ƙwarai daga cikinsu Allah ka taimake su ya Allah muna roƙonka abin da zai zo nan gaba Allah ka zaɓa mana abin da ya fi alkhairi ba abin da muka zaɓa wa kanmu ba ya Allah ka zaɓa mana abin da ya fi alkhairi ba abin da mu muke tsammanin sa ba Allah ka tabbatar da mu cikin alkhairi Allah ka amintar da mu ya Allah talakawa maza da mata na ƙwarai daga cikin mu Allah ka ƙara mana ɗaukakar daraja Allah ka ƙara mana kariya Allah ka ƙara mana albarka Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya ya Allah sarakunan mu na ƙwarai manyan su da ƙananan su Allah ka ƙara musu ɗaukaka daraja Allah ka ƙara kare musu mutuncinsu Allah ka taimake su baki ɗaya ya Allah muna roƙonka 'yan kasuwarmu na ƙwarai Allah ka ƙara albarka cikin kasuwancinsu Allah ka tsare asara gabanin dukiyoyinsu in ta zo ba makawa Allah ka mai da ita ka fara gare su ya Allah ma sana'o'in hannunmu Allah ka ƙara albarka cikin sana'o'insu Allah ka tsare asara malama da suke karantar da mu a matakan ilimi da fannonin ilimi daban-daban ya Allah na ƙwarai daga cikinsu Allah ka taimake su Allah ka ba su kariya Allah ka ƙara musu ɗaukaka daraja Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya ya Allah muna roƙonka ka amintar da mu daga kowane irin musiba da ko irin bala'i ya Allah matasan mu maza da 'yan mata namu Allah muna roƙonka Allah ka tsare mana su Allah ka kare mana su ya Allah ka sani matasan nan namu su ne shugabanninmu na gaba su ne malamanmu na gaba su ne limamanmu na gaba su ne masu tafsirinmu na gaba su ne malaman fiƙinmu na gaba da sauransu dukkan abubuwa na alkhairi Allah ka gyara mana zukatan ƴaƴanmu matasa Allah ka ɗora su akan daidai Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya dukkan matsala da take fuskantar duniyar musulmi al'amarin komai na hannunka ya Allah kai mana maganin su ya Allah muna roƙonka dukkan ƴan ta'adda da miyagun baya daga cikin ɓangarorin al'umma da muka ambata ya Allah ka san kowa ka san yadda kowa yake ya Allah muna roƙonka wa'annan miyagun baya Allah ka shiga tsakaninmu da su kuma muna roƙonka ya Allah wanda yake da rabon tuba daga cikinsu ya Allah muna roƙonka ya Allah ka ba shi iko ya tuba in ya tuba Allah ka yafe masa ya Allah 'yan boko haram 'yan ta'adda 'yan kidnapping 'yan sara soka 'yan shila 'yan wane ne duk waɗanda suke a wannan kowane irin ɓangare na mugun aiki ya Allah muna roƙa musu kai a matsayinsu na bayanka muna roƙonka a matsayin mu na bayanka ka taimaki waɗannan bayi naka wanda suke da rabo Allah ka ba su ikon su tuba in sun tuba Allah ka yafe musu wanda ba su da rabon tuba ya Allah muna roƙonka Allah ka saukar musu da bala'i Allah ka tsine musu albarka Allah ka watsa aniyarsu
Allah ka tozarta su ya Allah do wanda yake ba da goyon baya a miyagun mutane masu mummunan aiki ya Allah in yana gadara da makaminsa Allah ka zurdo shi Allah ka sauka daga kan makaminsa Allah ka kunyata shi Allah ka tozarta shi ya Allah wanda yake yana gadara da dokiyarsa zai taimaki yan ta'adda a cuci jama'a ya Allah kai ka bada dokiyar Allah ka kwace mutunci da ɗaukaka da ka bada Allah ka wargaza su ya Allah muna roƙonka in wani mugun malami ne ake haɗa kai da shi yake bada wata gudunmawa ta a cutar da al'umma Allah ka kunyata shi Allah ka tozarta shi Allah ka daidaita shi Allah ka rufa mana asiri baki da ya Allah muna roƙonka ka ƙara mana albarka ka ƙara mana taimako ka ƙara mana aminci ka ƙara mana zaman lafiya ya Allah wannan ƙungiya tamu ta jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna mai halkwata a garin ya Allah muna da buƙatun ayyuka kamar gina masallatai gina makarantu asibitoci gidajen baƙi masaukan baƙi da sauran yadda al'amura suke da gidajen marayu Allah muna roƙon ka taimake mu dangane da irin waɗannan ayyuka dangane da tafiyar da wa'azozi da muke gabatarwa ya Allah manyan birane da ƙauyuka da lunguna Allah ka wadata mu da kyawawan motoci ingantattu wanda za mu shiga ko ina mu isar da saƙon Allah ya Allah in aikin ya taso Allah ka hore mana yadda za mu zuba motocin mu ɗunguma mu je mu yi wa'azi mu dawo lafiya komai na hannunka ya Allah mun miƙa al'amarin rayuwar mu gare ka kai ne mai juya ta yadda kake so Allah ka tabbatar da mu cikin alkhairi mu ƙara karanta salatin annabi sallallahu alaihi wasallam tare da fatiha da fatan duk abin da muka roƙa na alkhairi Allah ya bamu abin da muka takaita ba mu roƙa ba Allah ka fi mu sanin alkhairi na gare mu Allah ka bamu shi ya Allah duk abin da muka roƙa na kariya daga dukkan sharri da bala'i Allah ka fi mu sanin abin da ya fi dacewa da ya kamata mu roƙa ba mu roƙa ba Allah ka tsare mu daga sharrinsa bismillahir rahmanir rahim اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا الله muna roƙonka ƴan uwan da suka yi tafiya dan sadar da zumunci ko dan kasuwanci Allah ka taimaki kowa Allah ka yi masa buɗe cikin abin da ya tafi Allah ka dawo da su lafiya zuwa ga iyalansa baki daya rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin